Ina son ki, baby. Ina son ki, mai sunan mamana. Je can, je can. Salo mu je can. Kariya kina kama da mama, ganin ta cute a flatty, kuma gama kai ki gaida mama. Na zama angonki, na zamo naki mallakinki, everyday ina baki kulawa. Sannu baba. Baba ya sallah. A'a baba ka zauna a kakan ne. Kakan yara ne. Bacin ran closing ne ko white shirt. Bacin ran nata. In ta fito ta kama hanya tafiya. Haka za ta fara. Ganin su ta jina majalisa shi ne waka tashi yake daga cikin majalisa. Sai su haɗa ita. Sai ta yi waka cikin majalisa. Ko ta ƙare muka gama. Sai mu koma continuity ɗin waka cikin gona. Hassan, Aje. Allah ya ranna. Ina fuskance ka. Dan dai labarin na fara yi kafin. Nan fito wannan shi ne. Kuma ka fi son mu fada a kan wannan. Sai da ba na son mu yi jin ɗin. Kalin ban yi malam to ne. Get set. Get set. Action. Action, ready. Wow. Yanda za ta yi fushin ba. Ƙara updating, ki kukan mama ne, kuto kina kukan alamun kuka mana. Kika zo daidai nan sai ki ci da hannu. Kika da kuma za ki fata mu.
Kai, baba. Cikin ka bai ɗauka ba ne. Shegiya wahala ba. Ai da kayan mu a ciki. Komai. Suna cikin mota. A ba suna cikin. Daga zan kai ganan da shi ake sa Allah ba. Sai godiya mutum. Ta da ana ta. Yaran nan. Me za a ɗauka? Kai, baban zai bai samu rake ba. Kai, akwai shan dabi. Da kai nawa ka tsaya ina zuwa. Kaga, can. Asa. An sara mu da kyan Karke sanarwa ga ta ga ta da dauko da kake giya mun yanzu na san labarin to kai ka jira zan yi kokari to ka ya to ya haƙuri zan yi labarin nagode mai ku ji ma to gaskiya da ha Allah ya ce ginde Yana da gaske. Yana tare da celebrity. yana zuwa da ana kan Kai, gaskiya na koma ke sawa a pasta ana rajar da ya yi zaƙi ko Ku kalle ni. Aya Pico action kai yaran nan guda kai yan mata duk guda nan haka dukan ku yara guda wannan yara dukan ku guda nan dukan ku A sha rage a rage takaici ko. wanda bai sha rake wuni yake yana fitsari fa wanda ya sha rake wuni yake yana fitsari ciki layi sai ka shiga gurin katangan amma daga inda ka fara faɗan nan za ka faɗa. aka je tahowa za ka riƙe da ɗan sauri fa idan ka zo daidai gurin ciyawar
inda ka sake faɗa daga nan kake magana sai ka zo nan sai ka zo inda ka faɗa ready action can mustauda da dawowarka da fashin baka zauna baka je komai baka faɗa ai baka ce mustauda ba wannan raken gaskiya Kuna shan raken fa oba Baba Sani? Baba Sani? action Suna da kyan za ka yi daga bakinka. ta kai mustauda hai kana da sirrakin a yi ka da ka Salo, ɗaya da shi ne fa. Da kai maka juya. Ku rage shan raken. Raken ba zai ƙare fa, baba. Baban yara. Raken ba zai ƙare. Fasa me? Dawo. Yaran nan su babba ne. To zauna ka zauna daidai position din. To tape is rolling. Action. Ya abu mamaki. Action. Yawa.